Wannan abubuwan ne da suke ta faruwa da ake ta cece ku ce na fito zan yi magana a kansa. So na farko dai ni dai ban ga wani test da aka yi mun ba da aka ce daga kotu ne ana neman murja ko kuma wani abu. Sannan na biyun su an san gidanmu, an san inda nake, kuma ni ba boyayya bace, ba za a iya kai takardar sammati gidanmu, gidan iyayena. Sannan kuma ko ni ma inda nake an san inda nake, za a iya zuwa a kai takardar sammati a inda nake. So amma ban samu ɗaya ba. Hasali ma na ɗauki waya na kirawo na ce ana nema na ne, naji ana a wata takarda ta fita akan cewar ana nema na. Aka ce da ni ba a san da wannan magana ba. So ni abin sai yake daure min kai, na rasa yanda zan yi in gane wannan abu. Sannan ban samu text message ko wani abu ba. An yi magana ana tuhuma ta ne akan zagi ko wani abu. Maganar gaskiya akan wannan zagi ban yi nadama akan sa ba, saboda ni kadai na san cewa wani irin abu gayan ya faɗa mini. Idan ana so za a iya bi diddigi a nemo shi wannan gayan da suka zo suka faffaɗa min magana, suka ci zarafin iyaye na, har na hasala na kasa jurewa, na fito na wannan zage-zage akan shi. Kuma duk wanda ya kalli zagin ana magana ne akan ya ce min ina da bille ko wani abu. Sai kuma ɗayan zagin da ake yin magana a kansa, zagi ne wanda na yi shi a lokacin da aka ɗauko mutane a cikin daji, wa'anda aka kama su a cikin jirgi ana dukansu ya wacce makai. Ni kuma abin ya bani haushi, na hasala, zuciya ba ta da ƙashi. Kowane ne duk mutumin da yake kishin ɗan adam ɗan uwansa, kuma musulmi dan uwansa wanda yake yin sallah, wallahi yaga wannan abin sai ya ji ba daɗi. Iyayenmu ne ba, kuma iyayen wasu ne. Yau bawan Allah, baiwar Allah, ki kalla ki gani, idan aka ce mahaifiyarki ce aka ɗauko ta a tsakiyar daji ana yi mata wannan bulalai, ya zaki ji? To wannan shine aikin zuciya. Zuciya ta hasala ni nayi wannan zagi akan wannan abin da na gani, kuma har ga Allah ni ban yi nadama akan wannan abin da na gani dan nayi zagin sa ba. Har yanzu a zaman tsammani nake. A yanzu aka ɗauka waya aka ce murja ki zo guri kaza, zan fito ne in je. Menene a ciki? Rayuwa ce fa haka ta gada. Kuma ita daman duk wanda yake bin ka da sharri, wannan abun kowa ya gani ya san cewa aikin hassada ce, aikin sharri ne. Kuma akwai wani abu da yake faruwa, shi wanda ya kutu-kutu ya kai wannan abin, tsakanina da shi ne, wannan kes ɗinmu ne tsakanina da shi, aka zo aka maidar da abin haka. Wanda idan na gaji na hasala zan yi amansa ne in faɗe shi akan koma menene ake yin irin wannan abin. To zuciya abin ya fara bata min rai ne sosai. Maganar gaskiya ni ban ga dalilin da za a ce idan magana ake ta social media ko mutum yana hawa mamin kenan ga baki ɗaya za a kama kowa akan social media. Akwai wanda suke yin abin da zagi ne, amma kuma ita a rayuwa ka duba kai abin da kake yi, ka duba makomarka a kansa. Akwai wanda suke zage-zagen a social media ma ba tare da dalili ba, suke shigar banza, suke fitar da rakot na banza, suke abin lesbian ba a yi masu magana ba, akai sai Murja Ibrahim. A'a, wannan maganar